Ni har yanzu antibati ya ki saki na ma, ni saki na ma na soyayi saboda ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Antibati tun da na haifi Diana shekaran ta 1 da wata 2 wallahi bai taba siya mata ko pampers ba. Na rantse miki da Allah ni nake dauke da nauyin kaina da na yata. A cefane ko wallahi sai muku shekara bai bani kuɗin cefane ba. Wace irin rayuwa nake yi? Ni nake ciyar da kaina ba saboda ma ina business din kenan. Wallahi antibati ba ƙarya na mai ba. Na rantse miki da girman Allah duk yanda ke ganin shi a social media ƙarya ne antibati, wallahi ƙarya ne. Duk yanda ke ganin shi ke tunanin za a wadatu yana da rufin asiri, ba za a ce na da kuɗi dan ba za a sashi a cikin masu kuɗin ba tunda samun kuɗin su haɓa ne. Amma wallahi duk yadda ke ganin shi ya wuce tunaninki. Gidan shi ba a